It's cool on the beat. Kalaman so kalaman so narko ni gare ki na zo da shi ki karba ilimi so in ba kyanan wa zai yi min maraba abinda na so ke ce soyayya ta ki ban bari ba kin ga irin ki kaɗan ne kuma babu ban shina ba ke ce wacce rai yake so san kya zuciya ina so abinda kike bida nake so mero Maryama dawo kin zamto mini fitilar zuciya Maryama juyo baki da tsara mai idan mikiya Maryama dawo kin zamto mini fitilar zuciya Maryama juyo baki da tsara mai idan mikiya yau ma a gare ki na zo ni in zayyana in kin ji batuna to kar da ki daura min kararin tsana domin zance na za ki je shi kamar sirrin da aka adana ta kowace fuska ke ce mafaka nima bari na bayyana ahaha gaishe ki nake yi sanni tauraruwa la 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 ke ce mahaɗina ginshiƙin rayuwa ban so ki kuka me yake faruwa nero Maryama dawo kin zamto mini fitilar zuciya Maryama juyo baki da tsara mai idan mikiya Maryama dawo kin zamto mini fitilar zuciya Maryama juyo baki da tsara mai idan mikiya abar suna ke ce wacce nake yawan tunani muradina duba so ya sa muna kamanni dalilina kauna ce tun da so kina ya bani babban labari zana sanar miki tun daga ki gani fannin so sai an sabo ko ba kama ake ba na yi gamo na zarce kowa ba a nan take ba ribar so ya aure ne ba zato nake ba alkawari na ɗauka kin gaba zai yi in aje ba kalamai so mai wake na ki daban nake tuna shi yi mini so ya na yi miki sai ka ce adashi mai san ki nake so wanda yake ki na ki zan washe shi fannin kwalliya da yawan mata ba sa kai ki ba kyakkyawa ke kadai ce har abada ba a fi ki ba mai nutsuwar zuciya har yau ni ban ga kamar ki ba ta kowane sashi ke ce farko ban ce miki a'a ba